Assalamu alaikum, yau za mu yi turmeric fried fish. So anan za mu saka kifin da muka yi marinating a cikin mai mu soya shi. Nan za mu saka vegetables da muka yanka a cikin ruwa tafashashe mu juya shi, daga baya mu kwashe shi mu sa a cikin kankara. Sannan za mu soya kifin gashi nan kun ga yanda yayi. Sai za mu rage man, sannan mu zuba albasa, tafarnuwa, citta, ɗanya mu juya shi. Za mu saka turmeric powder, sannan za mu sa ɗanɗano, za mu saka shrimp paste, wannan optional ne. Za mu sa gishiri, mu sa chili, mu zuba ruwa sai mu juya shi duka. Sannan za mu ɗauko kifin mu soyayye mu zuba a ciki, mu jujjuya shi sai mu ƙara ɗan ruwa yanda sauran abubuwan za su shiga ciki, sai mu bar shi ɗan da kaɗan. Nan za mu zuba vegetables ɗin da muka ɗan tafasa shi ɗazu sai mu juya su gaba ɗaya. So kun ga yanda yayi don Allah. So enjoy. For more recipes ku duba channel ina, za ku samu more recipes. Na gode.